an ka samu matsala shi shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ba ilimin addini ko na bokun ga da ya zan banza sai da an kai ja'in jashin yayi sakandare ko bai sakandare ba bokun ga da ya zan banza gidan kowa akwai dan boko yayi banza yace to ko bokun ga da ya zan banza sai da an ka hakkotu sai da an ka zo wai Buhari ya kammala sakandare ko bai kammala yace to mutumin da bai da ilimi gaba bai da ilimin baya a zai asa shi gaba kuma al'amari yayi kyau shi yasa kun bi da al'amarin ga yayi kyau baya kyau ba haka an ka so ba kanin miji ya fi miji kyawo Allah ya gafarta ma Malam Albani yace Buharin nan da kuke cewa mai gaskiya ne inda babu masu gaskiya ya faɗi haka nan ko bai faɗi ba yace gaskiya yan boko ce aga Buhari don ba malamin addini bane bai yiwa a samu gaskiya ga wanda ba malamin addini ba Allah ya tara tsoron Allah duka yace suwa adda tsoron Allah malamai su kadai yace inna ma yakhshallaha min ibadihi al-ulama kawai sai da ya kawo adatu hasirin innama kawai masu tsoron Allah daga cikin bayi ne masu tsoron Allah kawai daga cikin bayi ne su ne al'ulama'u don haka in baka ciki to mutumin da bai tsoron Allah kuma an ɗauko shi an ce ya jagoranci mutane bai da ilimi gaba bai da ilimi baya shin faɗi da mi zai jagoranci da son rai da ya zani sani ya yanki jikin Buhari ya kamata ya ce wayo Bello Yabo ya yanki jikin Buhari da reza ya kamata ya ce wayo in dan halal ne balle wani shege to yana mai dumuwan banza to in zagi ne mun zaga in kun ce an zaga mun zaga sama ta fado in suka an ka ce mun soka din sama ta fado duk abinda an ga wani ya tahiye duk abinda an ka ce mun yi lokacin da muna waɗancan kuna ina ku te ku tabe Buhari nawa ya bamu haka yake shi ya faɗi baya da komi lokacin da ya kira ne yana cikin maganganun da ya ce min ka ta balaga a dace a abin ni ba kuɗi sai ce a'a lokacin da kun kai mana wancan kokari bamu da kodari haka ya faɗi da ka faɗi shi ya faɗi da baki da bai da kodari maciyaci ne lokacin nan shi yasa ni ce da shi da duk wanda duk kan gani da kuɗi ya sata su yayi in ko ba sata su yayi su zo su faɗa mana sana'ar mi sun kai yan shekarun gaba kai da sun ka sami wannan kuɗin sana'ar mi sun kai barayi ne suna ce mu wasu barayi alhali su ne barayen su ne maciya amana to shine lahin Bello Yabo in an kai wa gaba ta yi ba a ɗauko wa gaba ita ma ba ta yi a ɗauko duk wanda ko yi miliyan wallahi ko guda ba ta aiki ko guda wallahi ba ta aiki bi iznillah ko yi miliyan ko kulla duk abin za ku kullawa faqad ma anta qadin inna ma taqadi hadhihi alhayatid dunya duk abin da dan adam ke gudu Bello Yabo baya gudu nai akwai abin da ke sa mutum ya ji tsoro ya ki faɗin gaskiya ko ya sani ya take ta to duk Allah ya jaye mai waɗannan wani abin da ya hokai ya faɗi ya kai shi gidan yari shekara ta biyar gidan yari shi 2.5 ya kama kuka ni biyan ni 5 calendar years da yi gidan yari ba wanda ya ga kuka na hannu fito bayan na gama shekara biyar kuma with hard labor ni zama na gidan yari ba ordinary zama gidan yari ba with hard labor ku tambaye duk wayannan mun ka zauna da su da ma'aikata da fursunoni suna faɗa muku irin ta'annatin da an ka billa bi gidan shi ya buɗi da bushe min zuciya ayi nubu ayi gari komai ban tsoro sai ni ture gaba ɗai Bello Yabo ba sakkwace ne musulmi ne ba haushe ba sakkwace kuma ma ko da an kama ni ma'aikacin gwamnati to amma an ka tsare ni nan gidan yari Sakkwato in ya muri Kirista mutumin Abia ko Akwa Ibom Amdu Roba wanda confirm yayi robbery ya kashe ya amshi kuɗi ya hini freedom ya fi ni gata cikin gidan yari Sakkwato abin to annacin da aka yi min ba awa in ya muri Amdu Roba irinsa in ya muri ya fi Bello Yabo ga to mi abban gani ba je mage wani irin dare abba ya gani ba sun haka sun ka banni sai ni shekara biyar
yanzu ni abu guda ɗaya abban gani shi Allah lahira ita nika so a kai ne yanzu in ba lahira ba wani abu da za ka yi wanda Bello Yabo bai gane shi ba. In ka ce ka zagi Bello Yabo to yanzu in ka zagi Bello Yabo kai annanawa. In ka ce kaza wai zagin Bello Yabo wai zagi dai za a yi uwa te kaza uba ne ka to sai mi in ka ce in ka iya ce o Bello Yabo ka hirata sai mi ko ba ya kallala cewa annan ba kafiri to sai mi shi ka zama kahira. Wallahi duk uwa da ta haifi Bello Yabo ta ɗebe ta kai shi. Wallahi uwa a ce ta haifi ɗa irin Bello Yabo na rince da Allah ba ta da takeici ko na azara. Don ta san ta haifi ɗa mai iya kashe mata faɗa. Kuma kowane iri. Don kai haihuwarka ya zan taulali. Kai ka zan taulali ga uwayenka. Bello Yabo ya biya ragon suna ne daga duniya daga addini. Kai adda saura kai ba kai komi ba. Shi yasa ka gani wallahi ban gudu in mutu. Da a mutu da a yare duk wasu gudani gare ni. Don haka abin nan da an ka san mu da shi muna nan bisa gare shi. In akwai wani ƙarfi mai irin rohi mu da baki muna shi muka son gani. To Allah ya shirye da mu. Gwamnati wallahi malam ni tun farkon gwamnatin ga san za a samu matsala. Tun farkon hawan Buhari san za a samu matsala. Kun san dalili? Mu an kaɗe ba mun kai campaign. Tun 2003 ne 2011 wasu kasusuwa da ni su ne an kai ta campaign da su har 2005 har 2015 nake son cewa mun ka kira mutane cewa a zo a zaɓi Buhari mun ka laɓa su ga addini duk inda wata aya take sai da mun ka jawo ta. Haka ne ko ba haka ba ne? To amma kun san abin da addaban mamaki wanda har yau ba mu fitar da mamakin sa ba? Addini mun ka yi amfani da shi mun kawo Buhari campaign. Ya ji a lokacin nan. Ni ina da in dai bai ji na kowa ba ya jinawa. Ni Bello Yabo Buhari ya jinawa. Me dalili? Saboda lokacin na akwai mutumin da yake aikowa na a bashi kasusuwa an ce an yi sabo don Allah a zo inda malla a amso mai sabo. Ashe ya jiya ko bai jiya ba? Ya jiya kuma ina da shaida. In guda ya mutu saurana nan. Bai taba aiko min yace a malla a ba hada addini da siyasa ba a ba hada albasa addini. Bai hana mu ba lokacin nan mun kai amfani da addini mun kai mai campaign. Wai Buhari na hawa mun fito ga baki nai lokacin aikin hajjin farko yayi 2015 sai an ka iskan mai ranka yade game da aikin hajji yace a aikin hajji aikin ibada ne. Aikin addini ne. Yace it is unconstitutional, undemocratic, unfair su a kalmomin da ya amfani da su a ɗebi kuɗin gwamnati a aikin addini da su. Sai ya buɗe baki ya ce don haka da yanzu ga tallafin da gwamnati ke bayarwa na aikin hajji ya cire shi Buhari shugaban Najeriya ya cire hannunsa daga aikin addini. To ina tambayar ka yanzu kai mutum ya ce lalura kana cire hannuna gare ta don Allah tsoro ne kai ka sa hannunka ga tashi to Allah tsoron Buhari yake ji in dai Buhari bai ji tsoron Allah ba shi Allah tsoron Buhari yake ji to Buhari ya ce ya cire hannunsa ga aikin Allah faɗi yadda Allah zai sa hannunsa ga aikin Buhari to Allah ya cire hannu ne ga aikin Buhari faɗi yadda lamari bai lalacewa shi yasa duk mai addu'a banza ta hukai Allah bai amsa addu'a ba muna yi don shi muna yi don kasan mu kawai amma in don shi na wallahi ni ko Allah bani cewa na addu'a don nasa Allah baya amsa cewa ya cire hannunsa ga aikin Allah to shi Allah ya sa hannunsa ga nahi tsoro ne ya kai za a samu matsala ko ba za a samu ba to kun ji asalin matsalar duk matsalar da Najeriya take ciki kun ji waɗanga kalamai da Buhari yayi su na jawo mana duk matsalar da muke ciki kun ba za a fita daga wannan matsala ba sai ya jaye kalamai ya tuba ma Allah ya yi istighfari ba amfani da addini kabbari mun kai amfani da addini mun kai ba campaign ka ki taka mana birki lokacin sai da kabbari a duniya akwai wanda ya ci more addini kamar Buhari amma yazo ya bude baki don bai tsoron Allah ya ce wai an jaye tallafin da aka ba to ka jaye ka ce addini ya mutu shi ko Allah ya jaye shi ko tallafin da ya ka bai ga mulki shi ko ya jaye ka zauna lafiya kai ko Allah ya bada lada
kun ji matsalolin da an ka samu. Yace ya jaye hannu ne ga addini, shi ko Allah ya jaye na shi tunda ba tsoro ne ya kai ba. Ko ni kace ko ni Bello ya baka ce babu ruwanka, ina cewa babu ruwana da kai, balle Allah da ya halice mu duka. Wai do ya rada ma arna. Don haka magana ruha-ruha ta wuce, ba wata in ma ana ruha-ruha ni kowa ya san ban ruha-ruha. Maganar ruha-ruha ta wuce, ko a yi shan koko ko a yi jawo rufe, mun wuce jawo rufe mu yanzu. Buɗe ta muka yi gaba ɗai. Na dai san duk wanda haka kiyayya da ni baka iya mai san cikin uwata. Ka ce ka a koma haihuwa ta, an riga an haife ni. To Allah